baki na, ƙaunar kira da jina har ma daga kalbina. Ba na so in rashin ki abu na fabar kauna, domin ke ne burin ki zama uwa gun yayana. Kin san so mai sanya zukata su yi duka, na yi shi kamar larsaki har ma zan yi hauka. Na kasa miki bayanan zuciyata na duka, domin ke na baiwa makullin so har ma kauna. Tun sa'in haɗuwar mu da ke soyayyo min sauko, ya kaman zuciya da idanu yayyo min tarko. Na kasa miki bayanai sai wani yayyo baiko, nauyin baki ya saka zuciya ta tayyo kuna. Allahu ne masanin komai ke dukan raina, shi ne zai min ɗauki a garin ba mai kushe na. In ya so ya canza min ba mai hani gura, to karɓi duka bayanai domin ke cire na. In ya so ya canza min in zarce duk kowa, in zamto tauraro mai haske dukkan kowa. Allah farman manzon mahabibi ne mafitar kowa, shi ne zai min muhimmanci da ni dukka kalamai na. In kin ji sabo na zan so ki tunin baya, domin ke na tsara wasikar nan mai tarbiyya. Halin ki ya burgen ba a yayin mini jayayya, ba na so kin mance da masoyin ki a bar suna. Mai saurare ka biyo ni a sannu ka ji wace ce wacce ta zarci dukan mata ko a wajen zance. Lokaci ya yi hannun in yi maka dukan zance, sai ka biyo